Ana yin hasashen cewa rikici ya ƙara yin ƙamari a jam'iyyar APC reshen ƙaramar hukumar birnin Kano bayan da ɓangarori biyu na jam'iyyar suka gudanar da tarukan masu ruwa da tsaki daban-daban, dukkaninsu kuma an gudanar da su ne a lokaci guda. An shirya tarukan ne da nufin haɗa kai da ƙarfafa zumunci a cikin jam'iyyar, sai dai hakan ya ƙara fito da rarrabuwar kai da rikici na shugabanci da ke addabar APC a yankin. A karon farko, taron ya gudana ne a ƙarƙashin jagorancin da ke biyayya ga tsohon gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, inda taron ya samu halartar shugabannin APC na ƙaramar hukumar birnin Kano da suka haɗar da Alhaji Sani Abubakar Mai Fata Sharaɗa da ke shugabantar jam'iyyar a ƙaramar hukumar birni, tare da fitattun jigajigan jam'iyyar APC ciki har da Mutari Ishak Ya Kasai, Baffa Babba Ɗan Agundi, Injiniya Sagir Koki da kuma Honorable Salim Hashim Gwangwazo, sai kuma Honorable Nabil Sarki Daneji da Honorable Ibrahim Kankarofi, sai kuma Honorable Kabir Levo da sauran kwamishinoni da masu bayar da shawara ga gwamnatin Kano. A gefe guda kuma wani taro na daban ya gudana daga masu biyayya ga Sanata Barau Ai Jibrin, wanda ya gudana a ƙarƙashin jagorancin Salisu Maje Ahmad Gwangwazo. Daga cikin mahalarta taron akwai Malam Ibrahim Kankarofi, Hamza Darma da kuma Alhaji Faruku Iya da Honorable Ɗan Bello Aminu, sai kuma Uba Zubairu Ya Kasai da Injiniya Garba Ahmad Kofar Wambai da Hajiya Rabi Aminu Mai da kuma Honorable Nasiru Hanga da kuma Honorable Ma'azzam Marafa da sauran jigajigan jam'iyyar. Rahotanni sun nuna cewa tarukan sun tattauna batutuwa da dabaru, tare da yadda za a tattauna shawarwari kan makomar jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar birnin Kano. Rikicin shugabancin APC a ƙwaryar birnin Kano dai ba sabon abu ba ne, domin ya daɗe yana gudana a tsakanin magoya bayan Ganduje da Sanata Barau Ai Jibrin. Tun ma kafin gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya shigo jam'iyyar, masana harkokin siyasa da yana gargaɗin cewa matuƙar ba a ɗauki matakan sulhu kan lamarin ba kafin zaɓen shekarar 2027, wannan rarrabuwar kai na iya raunana jam'iyyar, tare da baiwa 'yan adawa damar ƙarfafa tasirinsu a yankin ƙaramar hukumar birni.